Shatu sannan ka jarumin maza, mai ja da kai ba guda cikin maza. Ka tashi taro na Shatu da marmaza, ku ya danga na Shatu yana zuwa. Kana juya mai gari, wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na Shatu ga na Shatu, na Shatu ku gudu ga na Shatu. Baya gyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Ita kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na Shatu ka bi duniya a sannu a sannu, tunda lokaci yana da gaban kwana. Al'umma suna ta kai kokenka, na Shatu ka bar jama'a su zama kalau. Ka bi duniya a sannu, tunda lokaci yana da daban kwana. Al'umma ne ko ba za ki zo ba. Aiye za ni zo, bari in shafa hoda. Na ce za ki zo ne ko ba za ki zo ba. Kai na ce maka za ni zo, bari in shafa hoda. Ko kin zo da ke. Saboda ai ba shi na sa ki ba. Bibi gida kaca ga wanki ga wanke ga shara. Kin zauna kina jin waka, kina rawa, ba abin da ya dame ki da abin da na sa ki. Saboda me? Ki aka kana ga jini kawai an sa ni aiki a gidan nan yi. Duk da ki mai da ni ba ni gaji. Ki aka kana je na ga duk kiya. Gidan ne tsakani da Allah ki mun aure mijinka. Na ga da wannan. Kun ba ki aiki a gidan nan ba ina zaki yi. Duk irin aikin da mace ke yi a gidanta a nan gidan zaki koya. In baki koyi aikin mace ba sau kike a kai ki dawo? Na ba koya kaka duk jan mai a gidan mijin fa. Duk jan mai a gidan mijin kaka duk fa na koya fa. Da wannan sakarta za a yi miki aure? Duk ce wake kallo na sakai fa. To ai dole in kalle ki a sakarai. Saboda daidai aikin mace irin na cikin gida ma baki iya ba. Kuma ne miki aure. Yanzu baki mu aure saka. Gaskiya na ga jini dai. Wa zai aure ki da wannan sakarcin? Allah ga na ga jini. Sa'annin ki wajen daga mai ƴaƴa 3 mai ƴaƴa 4. Kina nan a cikin gida banda sakarci ba abin da kika iya a haka zan miki auren? Ka ga idan ki kuma aure ba miki goki mana. na Shatu sannan ka jarumin maza, mai ja da kai ba guda cikin. Wai kai na ga gaba ɗaya abin nan ya zo ya dame amma kai kwata-kwata ba abin da ya dame ka kawai ta share kai. Wai me kake ni? Ka in share ke? Kawai dan kana cikin damuwa ne sai in damu kaina? Ma abokina ina ɗauka damuwa ta damuwa ka ce. Kaga, ni ho wallahi in batun Shatu sha ce. Ni ai da ita nace kawai ka zo ka nemi auren ta gida. Kai ana magana Amina kana magana wata Shatu, kai baka ga da wanda take tare bane. Wanda take tare ki ya Shatu. Na Shatu ka addabi gari, ka
ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari. Wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so. To sai kin gyara za ki yi auren. Gaskiya kawai ni dai kaka ki min koyo kawai gaskiya in huta. To na ban ke dawo da ki zauna. Zauna a nan. Gidan uban wa za ki ga wanke-wanke ga shara baki ba haka zan miki auren da sakarci irin naki? Gaskiya ni dai kaka. Ke in kin ga kin fita a gidan nan to kin yi shara kin yi wanke-wanke. Kuma in ƙara fitowa daga ɗaki in ga gidan nan kaca-kaca. Ya ga na gaji wallahi. Ni ma na ƙosa in aurar da ke in huta. Gaskiya ni ki mun auren kawai in huta kaka. Ga wallahi ni da aure nake. Na shatika adaba gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari. Shatu! Arere? Ko ba ki je ina kiran ki nake ta motan ga? Sunana ba suka da ka kira. Wani kana da ba ka dole. To soyayya ƙarya ce? Gaskiya ne. Mai gida abin da nake yi da kai wannan zama tun da ba zai yi mana ba. Haka ne mu jina mana. Ha. Haba. Ai kuma kin mutsun ma na zama kwarkwata. Sai dai haƙuri. Ki kalli tsawon shekarun nan da muka yi da ke. Tun da kika haifi wannan yarinya ɗaya tilo. To mace na gadon kujera ne? Sai san Yana saurara da Allah saurara wannan guda ma da kika yi wallahi da ta wajen bangaren Shatu ne. Allah ya ne miki ne. Allah ko. A cewa tun ki kalli shekarun nan namu a cewa tun wannan yariya ɗaya da kika haifa ba ki ƙara haifa ba. Dai kuma ina son mu gada. Shatu ce kawai yanzu a gabana ni yanzu babban buri na Allah ya bani Shatu ta zo ta juye min tagwaye. Tana iya ta haife maka ma 'ya'ya 1000 a rana. Nawa dai ke gaba. To amma ɗan namiji ai shi ke kan kujera ko? Albashirinku mutanen garin Bakure da kewaye. Muna gabatar muku da sabon katafaren shagonmu mai suna BTN Clothing Nigeria Limited, inda za ku samu galla-gallan atamfofi da kuma dalla-dallan leshi, shadda, kai hadda duka na zamani, kuma duk a cikin farashi mai sauƙi. BTN Clothing Nigeria Limited muna a cikin garin Bakure bakin asibiti. Domin neman ƙarin bayani, tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka: 081 09 04 38 44. Wohoho, garaɓasa sauƙi daga Allah ga kayanmu masu inganci. BTN Clothing Nigeria Limited muna marhaban da masu siyan ɗaiɗai ko masu sari. Sannan muna kasuwanci ta online. Idan kuka sai kayanmu za mu aika muku a duk inda kuke. BTN Clothing Nigeria Limited a cikin garin Bakori ne gidan fidda kunya. BTM Nigeria Limited a garin Bakori mu ne gidan fidda kunya. Wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na Shatu, ga na Shatu, na Shatu, ku gudu ga na Shatu. Baya kyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Kai ta kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na Shatu, ka bu duniya a sannu, tunda lokaci yana da daban kwana. Al'umma suna ta kai kokenka, na Shatu ka bar jama'a su zama kalau.
na shatu, ku gudu ga na shatu, na shatu, ga na shatu, na shatu, ga na shatu. Idan da lokaci da sauran kallo mai abin hatin kadi ya samu rariya. Idan da lokaci da sauran kallo mai abin hatin kadi ya samu rariya. Hey ga tala ta to tsaya can. Ga bala ki ce ka cancan. Ki rage ka bani kar ka kai can. Na kame da ka tarbe tabar ya tuwa tana da kashe idan da nan akwai can. Mai kare daura karen ka na ga kura. Lokaci zai nuna inda so da amana. Tuskira ni da ona na gine ni ki lallaba ne kai idan da lokaci da sauran kallo mai abin hatin kadi ya samu rariya. To ashe kauna tana da daɗi in ka samu mai san ka kai zumuɗi. Duniya ashe tana da faɗi in kana. Hai jama'a, Allah wadaran matar da ba ta gama abinci da bata iya abinci ba ma dai kai zance. A ce abinci ten ɗabu amma gama ɗin ba iya ciki na zo ya burkice a banza a wuri. Yanzu ya kamata a ce tun ɗazu ina masallaci. Amma a ce har yanzu ban je masallaci ba, duk da na san yanzu jama'a na can suna jira ni. Amma bismillahir rahmanir rahim. Sarki baleli. Na shati sannan ka jaruman maza, mai ja da kai ba guda cikin maza. Ka tashi taro na shati da marmaza, ya danga na shati yana zuwa. Na shati ka adaba gari, ka kuntata ma mutan gari. Gashi kana juye mai gari, wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na shatu ga na shatu, na shatu, ku gudu ga na shatu. Baya kyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Kai ta kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na shatu, ka bu duniya a sannu tunda lokaci yana da daban kwana. Al'umma suna ta kai kokenka, na shatu ka bar jama'a su zama kalau. Na shatu, ku gudu ga na shatu, na shatu, ga na shatu, na shatu, ga na shatu. Lokacin da nake ta ce bari in same ki saboda sanar da ki. Gaskiya ina ƙaunar. Ji daɗi sosai. Ina tunanin in ya zo wajen ban san wani irin sakamako zan zo in tarasta da wajen ki. A ga faɗa min gaskiya. Da maganin wannan yayi tunani a dafa. Ka ga kiyaye ni.
Ka kiyaye ka zo ka tashi ka wuce ciki ka je ka kwanta. So kin ga sabuwar wayar da na siya? Gaskiya ba za wani bidiyo ko rashin tsarin ya ciniki. An waya tsada. Wa ya sani ma kun fi da farawa ma ba ta da shi ke kika zuga shi ya sa ce ne ma. Hello salam ya ne? Ina me haka? Zai shigo cikin gida ba sallama ba komai. Ya fita da gurin ciki na da ɓacin ne yake faruwa. Tunda na jiran sayin su ɗin sai in sayar ra'ayi suke kowa yana faɗin da ni na dace kuma sai ai ba ku yi shi suke. Kowa ta ake da shi kika dace. A ina ake irin wannan abun? Wa da kani? An haka malam ya karanta min cewa ɗan gidan alhaji ne kan. Kuma mutum biyu. Wannan shi ne so da rayuwa. To dai za su. Ni wani madadi. Wala in kun so. Will you shut up? Zan sayar da kakai idan na gaya wata ko weekend sai in kira ka sai shan hira. Wow! Ka je da wa kake waya kuma ake cewa za mu je ku sha fira. Wani abin arziki ne ka samu haka kake murna haka kan nan. Wallahi da mushi yake. Gol. Kura ta haka ne. Sallallahu alaihi wa sallama. Gaskiya iyayenmu mata ba su ƙarya ba da suka faɗa ni miji ba ɗin. Farin ko da gaske na ga kima kamar ɗaya hannu ce. Ya za ka yi zuwa Allah bayan sallama sai in yi gurin shagon Yakubu. Zan jira ki a wurin. In so sai in ji abin da ya kamata. Ko uwar kamar na fi karfin ta banne ke ba dai uwarsa ba sai dai uwar wanda aka mara. To bismillah. Ya za a nuna da gidan kasuwa. Ni aka kira ni a waya ce gida na kama wasu ashe bisa ne. Ni na isa? Miji zai je masallaci wa mashi ruwan alwala ba. Wata mata ce ta barar. Da masu jamus na ba sai ku. Ne ba ta ce. Ka bi duniya a sannu tunda lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shati ka bar jama'a su zama kalau. Na shati sannan ka jarumin maza mai ja da kai ba guda cikin maza ka tashi taro na shati da marmaza ya danga na shati yana zuwa. Na shatika adaba gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari. Wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na shatu, ga na shatu, na shatu, ku gudu ga na shatu. Baya kyala babba ko yaro, maza da mata yana ba su tsoro. Kai ta kadari ne wannan yaro, tsofaffi ma bai bar su ba. Kai na shatu, ka bi duniya a sannu tunda lokaci yana da daban kwana al'umma suna ta kai kokenka na shatu ka bar jama'a su zama kalau. Na shatu, ku gudu ga na shatu, na shatu, ga na shatu, na shatu, ga na shatu. Na shati ka adaba gari, ka kuntata ma mutan gari, gashi kana juye mai gari. Wanda ya bi ka ya bi hatsari, wanda ya so ka ya so tsiya. Na shatu, ga na shatu, na shatu, ku gudu ga na shatu.